Darasin da ya gabata na yi magana akan yanda ake trading a ranging market a kasuwan Forex ta hanyar amfani da ainihin chart wajen fitar da support and resistance. Za ka fitar da ainihin inda kasuwa ta taɓa ta tafi da kuma ainihin guraren da kasuwa ta yi reaction to guri. Kuma na ce insha Allahu zan kawo mana yadda za mu yi amfani da wannan support and resistance ɗin ta hanyar amfani da indicator mafi sauƙi wacce za mu yi aiki da ita wajen gano wannan support and resistance domin ci gaba da tsara trade ɗinmu a wannan bidiyo insha Allah. So kar ku manta kuna tare da EXCO Trader wanda wannan bidiyo yana zuwa muku ne ƙarƙashin wannan broker mai suna EXCO Trader, kuma kar ku manta akwai link a description ga wanda yake so ya register da wannan broker insha Allah domin amfana da ainihin darussan da za su dinga zuwa ko kuma suke zuwa akan wannan manhaja tamu. So kai tsaye zan shiga cikin darasin ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda na yi bayani cewa layi guda biyu lokacin da kasuwa take ranging su ake kira support and resistance. Layi na ƙasa shine support, layi na sama shine resistance. Ma'ana duk inda kasuwa ta je ta daka ta dawo wannan ana kiran shi resistance line, haka inda kasuwa ta daka ta tashi ana kiran shi support line. So ta yaya za mu nemo wannan? Da dai na ce mana cewa za mu duba mu ga inda kasuwar ta yi, misali kamar nan gurin da kuke gani nan support and resistance ne nan gurin, saboda misali iya gurin nan da na yi shading iya nan gurin. So na canja masa kala na bashi blue, misali na bashi blue kala. So wannan support and resistance ne. Me yasa ya zama support and resistance? Idan kuka kula za ku ga muna da ainihin kasuwa ta zo ta daka ta koma, ta ƙara zuwa ta daka ta koma, ta ƙara zuwa ta daka ta koma har sau biyu. So wasu za su iya cewa ai yan pattern ne, wanda na yi bayani akan ainihin wannan channel mai suna EXCO Trader Hausa, ko kuma ka koma kan channel ina nan mu koyi Forex TV channel, wanda shi ma bayani yana kan wannan channel ɗin insha Allah. So dai wannan shine za ku ga to sometimes za ku ga wani lokacin candle ya fito amma ya koma da wick, wannan muna kiran shi fake out. Misali kamar abin da ya faru a nan gurin, kun ga wick ne ga ainihin line nan. So wannan zai iya zuwa wata rana, zai iya zuwa ya ki taɓa line ya tafi da komai, duk ana considering waɗannan. Kuma kar kai trading wannan ainihin abun matukar baka tsaya kayi back testing ka gane yanda yake faruwa ba. Kasuwa takan ainihin yi testing resistance line bayan an yi breaking wajen so 10 ko so 5 ko so 3, ya danganta da yanda suka yi wannan. Kamar yanda ya faru a nan, kun ga bayan an yi breaking nan kasuwar ta zo ta dawowa tana ta kokarin shiga, so amma da ta fake out sai ta ci gaba da tafiya ƙasa. To wannan shine. So dai kan bidiyon yanzu shine yaya za mu nemo ainihin wannan support and resistance ta hanyar amfani da indicator. So abinda za mu yi amfani da shi, akwai wata indicator da ake kira BB, ita muke kira Bollinga band. Wannan Bollinga band din tana da setting din da ake sa mata, wanda insha Allahu yanzu zan je kai tsaye na nuna mana yanda ake ɗauko ta kuma da yanda ake saka ta insha Allah. So abinda za mu yi kawai yanzu, bari na goge wannan, zan goge wannan sai mu yi amfani da komai. Zan goge wannan. Ina so kowa ya bani hankalinsa nan domin ya tsaya ya ga yanda zan saka ta kuma da yanda zan saita ta. Kar mu manta wannan Bollinga band setup ɗin da nake nunawa kawai yana amfani ne wajen, zai taimaka maka wajen nemo ranging market, ma'ana kasuwar da take ainihin support and resistance, wajen taimaka maka wajen nemo support and resistance. So Bollinga band tana da layi guda uku. Akwai medium line, that is layi na tsakiya, akwai support ɗinta, akwai resistance ɗinta. Wa'annan layukan duk is very important. Yanda ake sa ta shine zaka zo wajen nan gurin da aka sa ainihin wannan function ɗin, zaka taɓa, zaka danna shi, kana dannawa sai ka zo nan gurin da aka danna wannan plus sign ɗin, ma'ana wajen indicator sai ka danna. Idan ka danna za ka yi ta scrolling down in baka ganta a sama ba. So amma ni tawa ga ta nan a sama an sa Bollinga band, so don haka zan taɓa ta. Ina taɓa ta, abin da za ta kawo mini misali by default in kuka gani za ku ga tana da setting 20, za ku ga deviation ɗinta that is 2.0, sannan tana da shift 0 and plus, sai ka danna OK. Kana danna OK sai ka koma. Da ka koma
za ka ganta ta yi offline a cikin chat ɗinka, kun ganta nan gata nan. So amma sai dai akwai setup ɗin da muke ɗan yi domin gano wannan abu. So abin da za mu yi yanzu shine za mu koma mu saita wannan Bollinga band ɗin, za mu canja mata kala, muka canja mata kala za mu canja ainihin setup ɗinta gaba ɗaya. So in za mu koma sai dai mu koma daidai gurin da muka danna ɗin, ma'ana zuwa function za mu taɓa shi, sai mu zo mu hau kanta tunda mun riga mun saka, muna sakawa za mu dawo. To a nan gurin inda ya ce maka 20, daga 20 ɗin nan a nan za ka mayar da shi 10, sai ka canja ka mayar da shi 10. Kana mayar da shi 10 sai ka danna next, da ka danna next sai ka danna done, kana danna done sai kuma ainihin zuwa wajen canja kala, nan pixel ɗin za ka iya canja shi ya koma 4, sai ka mayar da shi 4 saboda wannan. Sannan kalar ta sai ka mayar da ita misali za ka iya bata a red domin ta fito sosai, ko kuma ka bata black don ta fito sosai, ko kuma ma ka bata blue, ya danganta da kalar da kake so ta fito visible. Wannan wajen levels ɗin za ka iya sakawa level 1, level 2, sai ka bashi pixel 4, bashi a pixel 4 sai ka danna N. Yawwa, yanzu mun yi duk wani setup da muka gama da komai kamar yadda kuke gani. Mun gama setting, so sai ka zo sai mu danna nan gurin da aka ce done. Muna danna done ma'ana mun gama setup ɗinmu, saboda gashi nan in muka danna done sai mu koma baya, da mun koma baya za ku ga Bollinga band ta yi offline akan chat ɗinmu. So ta riga ta yi offline akan chat ɗinmu. So yanzu taya ake amfani da ita, kuma taya zan yi aiki da ita a ainihin nemo support and resistance ina. Kamar yadda na gaya mana a baya shine layi na ƙasa yana nufin support, layi na sama yana nufin resistance. So yaya za mu gane? So abin da za mu yi kawai shine, misali yanzu ina so na fitar da nan, sai na zo na ce daga nan gurin zuwa nan gurin, lokacin da kasuwa ta yi ranging zuwa nan gurin, so shine support and resistance ina. So don haka yanzu bari in sa shi a box kawai. Allah isa dai kuna gane abin da nake so na nuna. Idan kuka kula za ku ga a cikin gurin nan da yake kala, za ku ga lalle cewa duk lokacin da price ya zo ya taɓa layin sama yana komawa ƙasa, ma'ana duk lokacin da ya zo ya taɓa layin sama yana komawa ƙasa kamar yadda kuke gani. So za ku gani da ya taɓa nan ya koma ƙasa, ya taɓa nan ya koma ƙasa, ya taɓa nan ya koma ƙasa, haka ya taɓa nan ya koma ƙasa, haka idan ya zo ya taɓa nan zai yi sama, ya taɓa nan zai yi sama, ya taɓa nan zai yi sama. So kun ga muna da how many touch kenan? Muna da 4 touch a sama, muna da 3 touch a ƙasa. An gane ai. So wannan shi ake kira support and resistance. So don haka idan na tashi rubutawa sai na yi amfani da inda price ya taɓa, da candle ɗin da price ya taɓa, ba wai wick ɗinsa ba. Gashi nan na saka guda ɗaya, sorry, gashi nan na saka guda ɗaya, na saka guda ɗaya, layi na sama, bari in mayar da shi ja, bari in mayar da shi ja. So gashi nan zan mayar da shi red don ku gani, ma'ana yana nuna selling aka yi a gurin kenan. So zan zo kuma sai na koma gurin da aka yi ja, shi ma daga inda price ya fara, daga wick ɗin inda price ya fara nan za ka saka. So gashi nan shi kuma zan mayar da shi a black, ma'ana inda price ya fara tafiya sama kenan. So zan mayar da shi black, shi kuma na ƙasa. Gashi nan tunda arrangement na candle ɗina black ne da red da black, gashi nan. So gashi, so sai na koma na gani, sai na ce to gashi nan. To kun ga daga nan gurin, misali a nan gurin za ku gani lokacin da kasuwa ta shigo nan sai ta fara ta taɓa Bollinga band so ɗaya, ta taɓa ƙasa. So mun samu support guda ɗaya kenan. So don haka tunda ta taɓa muka samu nan, to nan mun samu resistance guda ɗaya. So tunda mun samu resistance za mu jira ta ƙara dawowa support. Mun samu support ɗaya, to sai mu yi buying a nan, sai mu koma ta bari zuwa ta zo resistance. So wasu suna cewa 2 touch a sama, 2 touch a ƙasa shi yake confirming cewa an samu support a resistance. So haka ne, lokacin da aka samu, misali idan baka sanya za ka yi trading ɗin ba, kasuwa za ta iya zuwa ma 2 touch ɗaya, ta ƙara touch 2 sai ta baka da blue ta ci gaba da sama. Haka za ta iya zuwa ta ƙara ma touch a ɗaya a sama ɗaya, ta ƙara touch a 2 sai ta ƙara dawowa, sai ta zauka, sai ta yi ma ƙasa. So ana kula da wannan. So duk lokacin da kasuwa take ranjin ana kula da abubuwa kala-kala waɗanda dole sai mutum ya tsaya ya lura ya ga yanda tsarin yake tafiya. Yanzu kamar nan gurin da kuke gani, in kuka kula za ku ga waɗanda suka karanci trend line da na yi bayani, za ku ga da trend line ne, kasuwa tana trending.
trend line ne, so da ta dawo sai ta shiga support and resistance, gashi nan ta shiga support and resistance sai ta koma ta ci gaba da yin ƙasa. So wannan shine yanda ake nemo support and resistance a ainihin da Bollinga band. Kuma za ka iya amfani da ita still ka nemo a ainihin trend line kamar yadda kuke gani a nan gurin. Nan kun ga uptrend ne gashi nan, so zan zo na ja layi haka, na ja layi na zo na saka shi gashi nan, sorry, na ja layi gashi nan, za ku ga in ma downtrend ne za ku ga gashi nan duk ta nuna, za ku gani, za ku gani. So duk lokacin da za ka yi entry, za ka yi entry a lokacin da ta taɓa layin stop loss ɗinka a saman layin na Bollinga band. So bari mu ƙara nemo wani support and resistance ɗin sai mu gani. Ga wani nan, ga wani nan, ga wani support and resistance ɗin namu. In kuka kula za ku ga cewa a cikin nan gaba ɗaya in muka haɗu muka ɗauke shi support and resistance ne. Me yasa? Saboda gaba ɗaya in muka zo muka sa mai kala, za ku ga cewa daga nan zuwa nan support and resistance ne. So sai mu duba daga ina ya fara. Inda ya fara daga wannan candle ɗin za mu yi amfani. So don haka yanzu za mu ɗauki candle sai mu zo sai mu saka shi a nan. Wannan candle ɗin shi za mu fara sakawa, wannan na farkon shi za mu fara sakawa. So ba ruwanka da wanda ya je week da komai, shi wannan ɗin shi za ka yi la'akari da shi. Sai kuma mu zo mu ɗauki daga ina ya soma ta ƙasa shi ma. To inda ya soma ta ƙasa shi ma nan za mu zo mu ɗauka sai mu duba. So don haka za mu zo sai mu sami layin mu sai mu saka. Sai mu zo sai mu sami layin mu sai mu saka daga inda ya soma ta ƙasa. Mu zo mu saka shi a nan. Sai mu zo sai mu gani daga inda ya soma, misali inda ya soma. Sai ka nemo inda ya soma ɗin, misali in ka nemo inda ya soma gashi nan. Nan gurin da kuke gani, wannan gurin da kuke gani fake out ake kiransa. Fake out ne saboda menene? In ka koma baya za ka ga inda aka yi breaking, an samu break out a nan, so sai ya dawo ciki kuma sai ya retesting sai kuma ya ci gaba da yin ƙasa. So wannan shine yanda ake fitar da support and resistance insha Allah. So kuma ko da na cire layi na, idan na cire Bollinga band ɗin za ku ga still ya bamu ainihin abubuwan da muke nema. Bari ku gani, za ku gani. So kun ga na cire Bollinga band. Okay, sorry bata cire ba. Ga ta nan zan goge ta. Delete, danna delete. So na cire ta, kun ga support and resistance, kun ga 1, 2, 3. Ga touch a ƙasa sosai. So wannan shine yanda ake nemo ta. So still bari mu ƙara dubo wani ko za mu samu. Bari mu koma can sai ku gani. So kun gani shi ma wannan gashi nan. So in ka koma lower time frame ka ga muna da opportunity guda nawa? Buy, buy, buy. Ga muna da sell, sell, amma sell. So wannan shine ainihi. To duk lokacin da za ka yi buying, za ka yi buying ne a lokacin da kasuwa ta taɓa support line. Buy at the support. Haka lokacin da za ka yi sell, za ka yi selling a lokacin da ta taɓa resistance line. So wannan shine a takaice. In baka gane ba akwai bidiyo da ne a farko, sai ka je ka kalle shi yanda tsarin yake. Wannan takaitaccen bayani ne, kuma ba wai trading za ka yi direct da shi ba. Dole kana buƙatar abubuwa kala kala domin ka haɗa da skills ɗin da ka yi. Kawai na nuna mana ne yanda ake nemo ranging a cikin kasuwa lokacin da kasuwa take consolidation. Idan ka ga abun ya maka wahala, to gwanda ka haƙura da trading wannan ranging domin samun lafiya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.